Al'ummar Nijar maza da mata, salamu alaikum. Al'ummar Nijar ina muku hata alheri. Mai magana Sumaila Ahmadu. Ubangiji Allah ba mu ladan ibada, muna cikin watan Ramadan, wata mai tsarki. Wato yan Nijar, Amerika ta koma share daya tana mun abin da ta saba. Amerika ta tsuguna tana mun abin da ta saba, wato shari irin nata wanda ta yi mun gani. To shine take so ta mamu a yau. Mun ce sojin Amerika su bar mu kasan mu iri da sojin Faranshi suka bar mu kasan mu. Amerika ta zargi cewar shugabanninmu suna wai sun sa hannu da su da Iran. Za su sai da ma Iran uranium ta kalkashin kasa. Yo Amerika anan wurin sai ta mance shi uranium na aina yake wai. A Los Angeles yake ko kuma a Washington. Wannan uranium ana yake cikin Nijar fa, ba fa Amerika yake ba. Don haka Allah ya san inda Amerika take, ya san inda Nijar take, uranium anan bai yi shi a Amerika ba. Uranium namu ne. Za mu sayar ma duk mutumin da muka ga dama. Haka ne yanci muka ce ayi. Kuma yanci muka karba ayi. Ba wanda aka babu bane jiya na banza. Wannan amsa shi ne muka yi. Haka ne kurum. To don haka a Nijar karin wanta muna cikin watan azumi. Addu'a ta musulmi a cikin wannan watan Allah yana karba. Musulmi gabaki daya din da suke na duniya. Wato addu'a da an sha ruwa kurin mutum daga hannu sama mu gaya wa Allah. Allah ga makiyanka ga makiyanmu su ne Amerika da Faranshi Turawan yamma. Allah ubangiji ka saka tsakaninmu da su. In ta kama Allah ka roga za su kurin. Wannan da ita za mu rinka yi daga nan hal bayan sallah da yarda Allah. Saboda in sun ce suna da misil to mu muna da Allah. In suka ce suna da makami mu muna da makami, makamin mu alqur'ani. Makamin mu alqur'ani kurin. Jama'a, wace irin magana banza ce wannan? Wai za mu sai da ma Iranium, don me za mu sai da ma Iranium? Yo mun komo jiya kenan, yo babu yancin kenan. Amerika Faranshi ta rade tana satar Iranium din mu ha. Faranshi tana da central na wuta wanda take sai da ma kasashen duniya, mu ba mu da wutai. A lokacin da mai Amerika ta ce ma Faranshi, ta ce mata bata kyauta ba? Duk duniya, duk baturin da yake duniya, duniya mikin annabi da duniya ya san Faranshi tana cutar mu ayi. Me suka ce ma Faranshi? Sai yau dan mun ce ba mu yarda ba a cuce mu. Wato America in tunanin ki wannan sojoji da suke mulkin yau. Kina ganin a wayan kika halakar da su shikenan a da dan da aka aiwa yau da dan da za a aiwa gobe. Duka tsarin mu daya sojoji ne mu, kuma sojoji masu kare yancin kasar mu ko ta kowane hali. Mun yarda dukan mu kare dan Nijar ɗaya ya rage ya ci amfanin dukiyar da take cikin kasar mu. Naki guda 12 gare mu a yau. Mun ki a cuce mu, mun ki a yaudare mu, mun ki a yawo da hankalin mu, mun ki a kwashe dukiyar mu. Jama'a saura 8 mun boye sai lokaci yayi. ‘Yan Nijar, wato shi al'amari na duniya ana jin ya babari ake bawa. Wannan walalu da muke gani a yau, wasu ‘yan uwanmu ne suka samu cikinsu, wayanda suka wawure dukiyar ƙasa jiya ba wanda ya isa musu magana, wayanda suka laulaye dukiyar ƙasar nan ba wanda ya isa ya kai su wurin shari'a wani ake ma ba a ma wani ajiya. Jama'a kuna ji irin miliyarrukan da ake amsuwa a wurin mutanen nan. Su ne suka kama nan, su ne suka samu cikin wani halin da muke ciki. Da ba a yi juyin mulki ba ina tabbatar muku da cewar da yanzu ƙasar da musa ina take ba, saboda ƙasa an durƙusar da ita ai. An durƙusar da ita an maida ta a sha na baɗiya kwankwan banza kenan. To don haka jama'a a nan wurin mu kama jikin mu kurin. Yanzu ne kokowa take, saboda da mutum ya taba kasan ne ya taba mu, da mutum ya tinkaro kasan nan da shari mun san da mu yake, to mu ba za mu bar shi ba yi. Dole mu yi kira, kuma akwai ƴaƴa na kwarai, ƴaƴan ƙasa na kwarai masu kishin ƙasa wanda za su amsa kira. Jama'a addu'a kurin. Soji
ku gaggauta cewar wanda suka sa hannu wannan sojojin suka zama a ƙasar mu yau suka zame mu bala'i, suka zame mu jaraba, har suke neman wai suke nuna cewar wai ba su ma yarda mu yi hulɗa da wani sai da su. Ku gaggauta nemo su ku rike su tare da ku, ko kuma ba dole bane soji ya dan kaso kuma. Don haka muka ce za mu fara zanga-zanga cewa duk mutanen da suka sa hannu sojojin nan suka zo cikin ƙasar nan dole sai doka ta neme su, saboda babu yadda za a yi a ƙasa irin wannan tamu. Muna da kalasa na zana, in ka kasa 'yan Nijar kashi 100 kashi 75 so ɗaya suke cin abinci. Akwai bara miliyar 5 bara miliyar 10 haka ake taya da mu. Duk duniya ta san da haka, Amerika ta san da haka, Faransa ta san da haka, wai sun yarda a tahi a haka. Mun ce a'a ba mu yarda ba, shine mun yi laihi. To Amerika ƙarya kike, Amerika ƙarya ke ma ƙarya ce. An gulbata komai da gawan mota. Allah muka ce, kuma Allah ya yarda, kuma za mu ci gaba da gaya mishi jama'a, za mu ci da gaba da gaya ma Allah. Duk mikin ƙasanmu kowane iri ne da yarda Allah, mu za mu gaban shi, bai ganin bayan mu da yarda Allah. Yan Nijar mu meke kurin, mu meke kurin. Ku ɗauki misali addinin musuluncin nan, ta wace hanya aka kafa shi? Dole wasu da suka hallaka, wasu suka zuba dukiyarsu, wasu suka ɓace, sannan aka kafa shi. To haka yanci yake, kuma haka ne, haka za mu bi mu tsaye da ƙasar mu kurin. Haka za mu yi, an zo wurin ne aka zo. Ba za mu ƙara yarda ba wani mikiyin Allah, mikiyin annabi kurin. Duk tashin hankalin da ake ke faruwa a cikin duniyar nan ku ne kuka sashi. Tun daga rogaza Iraki zuwa Kaddafi, ku dubi abin da ake a zirin Gaza. Amerika ta kau da kai, ta jibga makamai a Isra'ila suna kashe mutanen Palestine. Wannan wai ba matsala ba ce ba, sai za mu sai da ma Iranium shine matsala. Wato mun hosu kan mu sai da Iranium taimaka mun nukiliya ta wargaza Isra'ila ko? To Iranium namu ne, in akwai za mu kasa shi mu rika tallar shi, kowa mai zo saya. Za mu kasa mu sai da namu ne, ba biyar za a yi da dukiyarmu da arzikinmu a ƙarƙashin ƙasa mu rika kwana haka nan. Wannan magana banza ce, da a ce za ka mutu baɗi ka mutu bana ma duk ne. Kuma da mu mutu a bayi mu bar riga 1000, ƙarin mu mutu a 'ya'ya da riga ɗaya. Amerika ƙarya kuke, sharin ku zai ci. 'Yan Nijar mu tashi mu tsaya kurin, ƙasan mu ce, kuma ɗa ya zama ɗa, kuma 'yanci shine ɗa. Kan mai hulɗa da Rasha, kan mai hulɗa da Iran, to la ilaha illallah. Wannan mahulki ne kuke, kuma kowa san fasarar mahulki ƙarya ce. Muna da 'yanci mai hulɗa da kowa a duniya na, in babu zalunci. Duk mutumin da ya san ba zai zalunce mu ba, arzikin ƙasar mu huddo shi za mu yi. Arzikin ƙasar mu huddo shi za mu yi. Yaudara batta yi, danhwara batta yi. Amerika lokaci ne ya yi, shi kuma lokaci Allah ne. In mutum ya ce bai san shi ba, to sai ya turo maka wanda ya san shi kuma. Allah Ubangiji ya kare ƙasarmu. Allah Ubangiji ya sa mu kare azumi lahiya, kuma mu samu ladan shi. 'Yan Nijar na barku lahiya.